ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Tashi ku juya mu ne muku murna da aure yau ranar ku ce amarya ta so da tsalle. Kin cika buri na aure zaki gagata, ke kika zam sinadari mai kyawu na fata. Aure na ku yayi daɗi tamkar na lasa, idanu na ta sheki daga wanka babu karya. Ku tashi ku juya inai muku lale da murna, da kin yi biyayya ɗakin kiki je ki zauna. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Ango na yi baitika na zinnan kadara, ina maka wake da murya ta ne gadara. Tashi ka juya ka dan zo nan sai kadara, ka taka sannu sannu taka bin ba gadara. Na shiga burina na yo maka baitika na, auren so da kauna ake yi na kudurta. Cinta da shanta har tufatarwa na akan ka, da yayi sallama a ɗakin kiki ba shi buta. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Na yi salo da baitika na sannan na dara, na ba ku kiɗa da baitika na duk don ku dara. Na yi muku baiti na aure domin ku taka sannu sannu ku juya ba gadara. Na yi muku zantittika na sannan da fari, na sa umma da ke da gote kun yi aure. Dukkan zantukan makiya yau sai ku share, wata da kai da umma yau ranar ta kuce. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Kar da ka manta abokinka yayi aure, Usaini ka taka da murna sannan ka shiri. Gani gare ku yan bina muku biti, tashi ku taka ine muku gali da aure. Ka zama ango ga umma Salmat amarya, ku tashi ku taka amare in gan ku fili. Kun cika buri na aure kun samu gata, duk makiyan ku sun yi kuka sun share kwalla. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka ba gadara. Aure ne na so da kauna yau an ka daura amarya ta shi juya na ga wanka